wuri don ka tabbatar da cewa sai na aure Ta ce mai ita ko barci, amma sunanta ‘yar madama. Sai da dalili ake su'ali a cikin wannan hali. Na ji kana Allah ya haɗa ka da wacce ce yaran ga gari ba su abun kirarin ka ga aljana Na yi kuɗi. auta Dani baba shi yanzu kawai burin shi Allah ya haɗa shi da aljana Allah ya ba shi aljana Ƙayataccen fim da kuka daɗe kuna jiran fitowar ci gabansa daga kamfanin Intare na haɗu da bil'adama wanda nake son na aure shi Bil Adama ‘yan madamu wannan ba zai taɓa faruwa ba. Zuƙulli ba ta ƙare ba, kubar ta tafi ga kubar 'yar madabu ta zo. Shin komai zai faru a cikin wannan ƙayataccen shiri kubar aljana? To ina so ina kuɗi. Baba in nan internet ce zan ba shi dubu kuma Shirin ya samu ingantaccen tsari daga marubucinsa Bashir Ibrahim Bashan Waka. sai ba sai ka ga aljana ba to yau gashi ka gani ba ni so ba ni ƙauna. Taken shirin ya yi daidai da sunansa kubura aljana. بسم الله الرحمن الرحيم. Wannan shiri zai dinga zuwa maku a duk sati da zarar mun sake shi a tashar nan tamu mai suna Intare Darabo TV. Shiryawa injiniya Aliyu Musa ba da umarni Hussein Aslanik. Jaruman wannan shiri sun hada da Musbahu Bello, Bilyabi Shehu, Abubakar A. Sadi, Nazif A. Ango, Anas A. Yasu, Baba Sani, Yahya Boy, Baila Umaman Asiya, Rafila Muhammad duk a cikin wannan ƙayataccen shiri kubar aljana kashi na 5 yana nan tafe.